A shekara ta 2023, bayan wuta da aka daɗe ana tsakaitawa tsakanin sojojin Mali tare da 'yan tawayen Tuareg waɗanda suke ƙoƙarin kafa ƙasa ta Azawad a Kidal, sojojin Mali sun samu nasarar karɓe garin Kidal bayan yankin da yake da iyaka da Algeria ya daɗe ga masu ƙoƙarin kafa ƙasa ta Kidal na Azawad da ke Tuareg rebels. Sojojin Mali sun samu nasarar shiga cikin garin na Kidal bayan shugaban ƙasar Mali Assimi Goita ya jagoranci wata rundunar siri waɗanda suka shiga a cikin motocin taxi da motocin haya suka ɓadda kama, sannan kuma suka zagaye garin na Kidal, while su kuma 'yan tawayen ba su da san cewa sojojin na Mali sun shiryo wani sabon tsarin yaƙi ba. Sojojin na Mali sun samu nasarar karɓe garin na Kidal daga 'yan tawayen Tuareg kuma suka kora su. Bayan sojojin Mali sun ɗauki garin na Kidal kuma ya dawo ƙarƙashin ƙasar ta Mali tare da taimakawar sojojin Wagner. Shekara ɗaya bayan wannan, su 'yan tawayen na Kidal suka lallabo suka kawo harin kwanton ɓauna ga sojojin na Mali tare da sojojin Wagner, suka kashe sojoji fiye da 50 a yadda suka bayar da ripoti. Bayan wuta da aka daɗe ana gwabzawa tsakanin sojojin tawaye na Tuareg da sojojin Mali tare da sojojin Wagner waɗanda suke taimaka ma sojojin na Mali, waɗanda sojojin haya ne na Rasha da suke taimakon sojojin Mali domin su yaƙi 'yan tawayen da suke addabar ƙasar. 'Yan tawaye sun samu nasarar karɓe iyakar da aka anshe musu a shekarun baya bayan sun daɗe suna gwabza wuta tsakaninsu da sojojin Mali, kuma suka samu nasarar karɓe duka wasu yankuna da suke kusa da iyaka da Algeria, wanda shine iyakar ƙasar Mali. Sojojin na tawaye na Tuareg rebels sun samu nasarar karɓe post na Mali wanda yake a bakin boda bayan sun daɗe suna fafata wuta da sojojin na Mali. Sojojin tawaye sun ce sun ma jefo helicopter ɗaya daga ƙasa bayan wuta da aka daɗe ana gwabzawa, sanadiyar da ya yi na mutuwar sojoji da dama daga cikin sojojin Mali tare da sojojin haya na Rasha na Wagner. Tun dai bayan da sojojin na Mali suka karbi garin na Kidal, sun faɗaɗa tsaro da kuma duba, bayan su kuma sojojin na Tuareg 'yan tawaye sun ce sun samu information ne daga sojojin Ukraine waɗanda suke ƙoƙarin su yi ma competition da sojojin na Rasha na Wagner. Sojojin na tawaye na Tuareg rebel sun bayyana cewa sun samu taimakon sojojin Ukraine ne suka samu nasarar kai harin da suka